An hangi Naziru Sarkin Waka yana jagorantar zanga-zanga a birnin Kano. A yayin da zanga-zanga ta gama ɗaukar zafi a yanzu haka a katafanin faɗin Najeriya. Mutane sun yi rinduna-rinduna, matasa sun cika titunan manyan biranen Najeriya na gudanar da zanga-zanga. Kwatsam sai aka hango Naziru Sarkin Waka na jagorantar zanga-zangar a jihar Kano. Zuwa yanzu shi kaɗai ne da ya ta bayyana yana goyon bayan wannan zanga-zanga daga masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Wannan abun da ya faranta wa mutane rai da dama, yayin da wasu suke jinjina masa kan wannan namijin kokari da ya fito yana taya al'ummar Najeriya alhinin wannan hali da suke ciki. Wataƙila masu jinjina masa sun yi la'akari ne da abubuwa guda biyu. Na farko dai Sarkin Wakan baya daga cikin waɗanda suke cikin halin kakanikayi a al'ummar Najeriya. Naziru yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. Ya fito ne kawai ya taya waɗanda suke hannu baka hannu ƙwarya mika wa gwamnati kukansu. Na biyu kuma kowa ya sani Sarkin Wakan suna ɗasawa da gwamnati mai ci a jihar Kano ta yanzu haka. Domin kuwa kowa ya san shi fitaccen magoyin bayan Kwankwasiya ne. Amma duk da haka bai hana shi fitowa ya taya al'umman gari ko ka gwamnati halin da suke ciki ba. Muna godiya. Dan ƙare sa mana mai